Kai! Sai ka rufe mana kofa. Na tabbatar yau babu wanda zai sha a cikin ku. Maza! Wai kai da tunaninka bullet kwaya biyu da ka harbe na kirjina zai gama da ni? Bullet kwaya biyu ba zai gama da ni ba, sai dai kai nake tunanin bullet biyu zai gama da kai. Banza kawai, banza wawa kawai. Ka gani duk wanda ya san kai din ne ka dawo fato wani fa saboda tsoro ma zai mutu. Dukkanin waɗanda suka sanni ne Raju sun mutu, don haka daga yanzu neman mafita zai fara. Ba na san komai sai na samu amsa. A ci gaba da tafiya a haka. Raju,
Raju by Raju, Raju by Raju.